Assalamu alaikum kowa da kowa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A maganganun da zan faɗa yanzu ba zan yi su bane don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na sun tsane ni. Abin da zan faɗa bari in gaya muku abin da za ku ce ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Baka da haƙuri, baka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganar iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka kirkiro ƙarya aka faɗa a waje kuma ku kuka yadda kuma ka ci gaba da tattaunawa kuma har yau kuna jifa na da shi kuma ƙarya ne. Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yara na da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganan gidana su fito da shi waje su faɗa kuma ku yadda. Wani irin rufin asiri ya rage? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan 'yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsago a waje da shi nake yi. Na gaya muku na kuna yanzu wallahi na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu kyashi, 'yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood, na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina film, na daina waka, well done. Haters, yan Kannywood waɗanda ba su son su ganna numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done. Kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara, ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikin ku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalai na lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangi na lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza gobe za a ce kaza ba. Online din ma wallahi ba lalle ku ganni ba, saboda ni wannan median da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin media bane, amma duniyar ta riga ta zo dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yi, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi billahi allazi la ilaha illa huwa na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa da kuka sa, amma ba ku taba jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun bude sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da mazan ku, saboda ni wulakantacce ne kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba, ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana akai, billahi la ilaha illa hu, ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi bane. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kaman baka da wata matsala a rayuwarka, amma in reality bakin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa, ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya don duniya ta ce kana da kuɗi. Masana'antar Kannywood, mutumin da yake kokarin rufe mutuncinsa da kare mutuncin kansa, su ne 'yan Kannywood ne suke kokarin tona masa asiri da zubar da mutuncinsa. Mutumin kuma da yake zubar da mutuncinsa yake abin da ya ga dama, 'yan Kannywood su suke lullube shi. Dalili saboda me? Saboda ya bada kansa ana yin yadda aka ga dama da shi. Za mu tafi kaza, za mu tafi kaza, sai ka ba sai a tafi da kai. Za a yi kaza, a ni 500 nake karba, a gaskiya ka 100 ne da mu, gaskiya ka kamar kaza, na karba. Mutumin kirki ne,
in ka je bai fiye karɓi 50,000 ko 100 ba zai maka aikin ka, mutumin kirki ne. Idan ka zo da tsalin ma ba naka ba wanda addinin musulunci zo da shi kafin kai business ɗinka, ka zo da shi ka ce sai an baka kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai ne mutumin banza saboda ka san kanka, ka san tsarinka, ka san dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi wa kanka bayan ka zama wani a duniya. Waɗannan mutanen na koma muku tun daga baya, billahi lazi da kuɗi na, hakki na, gumi na, in je gala, in shooting film, releasing a kasuwa, in tafi biki, in tafi kaza, in yi tallan kaza, in tara kuɗi na, in ɗauki kuɗi na, in siya mota, in ba mutum. Amma kun taɓa jin wani ya fito ya kare ni, ko ya taɓa ce na taɓa masa kyautar mota? Saboda me? Saboda ni kaskantacce ne, yanzu superstar ne shi, ya yi girma, ya zai ce Adamu Zango ya siya masa mota, abin kunya ne a gurin shi. Amma kafin kowa ya fara bada mota a Kannywood, ni na fara. Na bada mota sun fi guda 7 da kuɗi na, hakki na, ba a gurin wani na karɓa ba wani na je na roƙa ba, na siya na bayar. Amma babu wanda zai iya fitowa ya kalla duniya ya kare wa Adamu mutuncinsa akan wani abu da aka san ba halin Adamu bane, sai yan Kannywood. Sai mutum na da matsala, matata ta haihu, zan kama gida, ba ni da ciko, zan yi aure, ba ni da lafiya, mama na ba ta da lafiya, ba ni da abinci, ba ni da kaza, sannan a zo a same ka a ɗaki a roƙe ka, ka ɗauka ka bayar. A fito duniya ana zagin ka, sai in shiru, saboda in na kara Adamu Zango, jarumi wani ba zai mu'amala da ni ba, darakta wani, producer wani ba za su mu'amala da ni ba, da haka bari in rufa alkhairinsa kawai in shiru. Falalu Dorai, Sadiq Mafiya, Tahir Ai Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen mu na ba su mota da kuɗi na. Da kuɗi na ba su, na sai mota na ba su. Banda na manta musu babura, ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗi na, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa, butulci, betrayal. Mutanen da na ba gudunmawa ga sanin birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Adamu ko ya kare shi. Kalilan ne, ba su da yawa, irin su Fati sai na aure Zango. Na jinjina mata sosai a lokacin da ta fito ake faɗan abu kaza, ta ce ni ba haka na san shi ba, kuma ba haka yake ba. Duk wanda na kira yanzu ka gaya masa cewa in ya manta ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifa Asnanik, Zainab Raga, Zainab Indomi, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Ibrahim Husaini Danko, jarumai ko irin su Fati sai na aure Zango, Malika, Samira yar karama, ya da Amina soyayya da shakuwa. Kai waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwa ba. Yadda dai muka saba yin rayuwar ƙarya a cikin mu, soyayyar ƙarya, dangantakan ƙarya, ai ko daga kan matsalar da muke shiga idan rashin lafiya ta kama mu, ake fita duniya a yi roƙo don a taimaki mai, ko daga nan za a gane cewa waɗannan mutanen wasu irin mutane ne. Idan mun haɗa kanmu mun yarda da soyayyen junanmu, na rantsi da girman Allah babu wani mutum ɗaya da za a fita a nemi taimako a gurin mutane wai don bai da lafiya. Kar ku kalle ni, ina kallon ku, duk ina faɗa ne ba don wani abu ba, saboda me? Saboda babu ranar nadaman gyara kanmu, tsaftace kanmu, soyayyar kanmu a kullum ta kare ma. Me kake da shi, waye kai, da ne kaza, yanzu ni ne kaza, ba a yayin shi shikenan. Yanzu za ku ce ina yi abu dan Allah, yanzu na fito ina tona asiri, ba ni da lada, ba na bukatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na bukatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku, Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai wa gudun iyawata.
Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata sun ishe ni, bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wayin samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na irin wannan maganar ne? Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'ire kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota su mika maka makulli a ɗauke ka a media a posting wane ya ba wani mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10 ya ɗauke ka a kamera ana mika maka. Duk abin da yake faruwa a rayuwata laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba, ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na ba su taya ni ba da mutunci. Wanda ya tashi zai faɗi abin da ya ga dama a kaina. ‘Yan kallo ku yi haƙuri, na gaya muku dama tun farko, ku yi haƙuri. Abin da kuke gani a media kaɗan ne abin da nake fuskanta a cikin Kannywood. Ana bullying dina a Kannywood to the extent inda wallahi za ku sha mamaki idan na buɗe baki nake faɗa muku abin da nake fuskanta a bayan idan kalilan ne ake dora muku a media, ko in na fito na faɗa ku zage ni ku ce kaza da kaza da kaza, ba ku san tarin bakin cikin abin da yake damuna ba. Nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda. Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka sirrinka ne. Wani sirri? Wani dan jarida da yake social media, dan jarida yake kiran matata da yar uwarta suna feeding dinsa information din sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min in rika rufa kaina asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka yi maka. Duk abin da ex-wife dina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na rabu da ita albarkacin iyata, amma ba din haka ba. Na rantsi da Azza wa Jalla, na rantsi da kudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa akan ta rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a da shaida da fact da komai, kuma tun kafin ni da ita mai aure. Ba abu bane zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lalle kai sahabi ne. Ita san haka, tana da ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum 10 ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitirci. Na rantse da hurumatul dini wal Qur'an, a cikin matan da na yi zaman aure da su bai fi guda 2 bane wanda zan ce muku matsalar da ta sa na rabu da su bai kai ya kawo ba, ko in ce laifina ne ko kuma in ce yarinta. Amma duk wanda zan fito in faɗi dalilin rabuwana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa sai kun ce mun kai wannan mutum wani irin hakuri ne da kawuci da kake da shi. Haka zalika duk mutumin da muka yi rayuwa da shi, mace ko namiji, a cikin masana'antar Kannywood, banda alkhairi ba abin da ne musu, babu sharri. Ban taba da ko mutum ɗaya a wajen Kannywood ko mawaki ko jarumi dan in gina shi yayi suna in more shi ba. Wahala ta nake yi da kuɗi na da lafiya ta da lokaci na in jingina ka da ni, saboda jinginuwa kawai da ni abinda Allah ya min daraja ce, ma ba sa ganewa. Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya koshi, na tallata shi a duniya, ya zama hamshaki, kawai shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da lika sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo da ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawai cin mutum da haƙurin mutum a rayuwa.
sai kun sashi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me nayi muku da ƴan kallon da ƴan fim din? Me nayi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni. Abubuwa 100 da aka fito ana zagi na a duniya, ana faɗa a kaina, babu wantun ɗaya da zai iya kawo shaidan guda 90. Amma haka kuke ɗauka, kuke tallatawa a duniya, kuke turawa mutane. Malamai ku fito ku kira sunana, ku zage ni, ba ku san ni ba, ba ku san me ba. Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim din Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan zaka gane cewa lalle kai mutumin arziki ne, mutum ne mai daraja, kana da masoya da suke alfahari da abin da kake yi. Malamai za su zo su same ka inda kake, ko ka je gunsu su ce Allah ya muku albarka, abin da kuke yi a fim yana yi mana kaza, a al'adance yana taimaka mana da kaza, a musulunci yana taimakawa da kaza. Amma mu fa masu bata tarbiyya ne, yan iska ne, fasikai ne, yan luwaɗi ne, yan maɗigo ne, yan mai duk haka ne. Idan ba hakan muke ba ma, ku kuka mai da mu haka. Ai ba duka aka taru aka zama daya ba. Duk irin waɗannan abubuwan shin kuna ɗaukan shi ku gane cewa 'yan adam ne, 'yan cikin Kannywood za su iya kuskure, za su iya yin laifi, za su iya yin zunubi kamar yadda kowa yake a waje? Akwai abin da ake aikatawa a wajen Kannywood, wallahi lazim ba a taɓa yin shi a cikin Kannywood ba. Dan ba a taɓa kama wani namiji ya mutu a hotel, ko wata mace ta mutu a hotel, ko wani ya yanka, ya sa an yanka jariri, ko ya ba da uwarsa, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ina labarin? Babu ko guda ɗaya. Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azantu mutuwar Rabilu Musa yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan lokacin da yake raye da bayar da suwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani, Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya hakuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na 10 mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba, zai samu abin da zai rika ci. Ko menene Ciroki yayi, idan ƴaƴan Kannywood masu godiyan Allah ne, ƴan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da, saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamanin sa ba, amma abin da nazo naji ana faɗa a kansa, shi yasa naga to yayi laifi, yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu, sannan ba zan harkalta ba. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ta Kannywood nake yi ba, mutanen cikinta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikinta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya bamu, wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake kokarin fitowa in rika faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne dan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da nayi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka, saboda kana da haƙuri. Hayya, ka rabu da su kawai mai gida, ka rabu da su, daidai muke da su, wallahi sai mun masa rashin mutunci. Hayya, ka daina faɗa, ka daina bai da martani. Idan ka mai da martani zaka sa mutum ya daukaka. Yaushe? A ina tambayi ku nake? Yan fim, yan uwana da ku nake magana, wannan bidiyon naku ne. An zage ni, an zage mahaifiyata, an zagi iyayena, an zagi ƴaƴana, duk ina kallo ban yi magana ba. Duk a cikin masana'antar Kannywood da yarana da ke karkashina da abokanaina da waɗanda business ne kaɗai yake haɗa mu da su, babu wanda yake iya fita ya kare ni. Allah kaɗai shi ke kare ni, kuma shi nake sa rai a rayuwa ya ci gaba da kare ni. Amma akwai daɗi mutumin da ya san ka, ya san yadda kake rayuwarka, ya san yadda kake yin komai naka, ya ga an zage ka, an maka kazafi, an yi sharri, kuma ya shiru da bakinsa. Ai ba sai kun yi zagi ba.
ka zagi Adamu kaza da kaza, amma da daɗi ni kaina zan ji daɗin an tare min mutunci na. Me zai sa in fito in yi magana idan akwai wanda yake tare min mutunci na? Mai da martani yanzu ai ba sai kai zagi ba, kowane irin zagi mutum yayi ba sai kai irin nashi ba za ka gaya masa wani. Amma sai ku rika biyo ni baya kuna bi na ta DM ta WhatsApp ta ina ta wai kar in yi magana, ba girma na bane. To dan Allah dan Annabi daga yau kar wani ya ƙara kira na a cikin yan fim wani ya ce min wai ka yi haƙuri ba girman ka bane, kar ka yi magana, kar wani ya ƙara. Kar nake kallon kowa, rayuwar kawai nake yi yadda kuke so a yi da ku, haka nake rayuwar. Fake relationship, fake soyayya, fake ƙauna, fake friends, fake kaza, fake duk gashi nan ina kallo. Don haka tsakanina da ku mutunci ne. Daga yau duk mutumin da zai taba ni in dai ya hada da addini, wallahi sai na yi magana. In kaga ban yi magana ba to can hasada, kyashi, bakin cikin wani ne can yaje kira suna na yake zagi na, ba zan bashi amsa ba saboda an wuce wannan lokacin. Ni kadai na san adadin depression din da na yi a rayuwa, kuma saboda shiru na fada cikin ta. Da haka shiru baya magani, shiru bai magani. Wani lokacin dole sai ka kare kanka mutunci. Ko shugabannin mu yanzu zaka ga an fito an zagi gwamna, shi yake fitowa ya bada martani? A'a, yana da SA na wannan kujeran da in an yi min sharri wannan kujeran ne take fita ta tare mu, kuma ba mu da shi. Dan haka dan Allah dan Annabi kar ku kar wani ya ƙara kira na bayan fage cewa wai kar in yi magana. In an taɓa mutunci na sai na yi magana, musamman idan an hada da addini. Ban taɓa zagin kowane malami ba, kowa ya sani. Ban taɓa fitowa na zagi kowane ɗan fim ba, iyayen mana yan fim ba, kowa ya sani. Amma ni ne karamar katanga, dama a cikin harkar ma babu wulakantacce ɗan iska kamar Adamu Zango. Amma sai an ce ina iskancin Adamu Zango sai a rasa saboda kin Allah. Sai a ɗauko rawa ana sakawa kaza da kaza shine iskancin. Ko ba na fim zan yi rawa. Dan haka dan Allah dan Annabi mu rike mutuncin mu. Shi yasa gabaki ɗaya tun lokacin kwanaki na haƙura da wani yara na ƙarƙashi, wani abokai wai abokan ƙauna, masoya na kaza da kaza. Da Allah mu respectin juna, maza da mata dukkan ku kar nake kallon ku, mu respectin junan mu. Baka tare mun ba, kar ka hana ni in tare ku kai na mutunci. Na yadda girma, na yadda cewa tababban ne ni, na tabu, na duk na yadda, amma a ban kare mutunci na, wannan shine kawai.